A yau za mu yi magana akan wani candlestick pattern, sunan shi engulfing pattern. Engulfing pattern din nan ba wani abu bane, wato wani formation ne, wani haduwa ne da zaka ga, wani yanayi ne da za ga candlestick din nan sun yi. To yau za mu yi magana akan me yake nufi a kasuwa, in kaga kuma hakan a kasuwa me kasuwa, me yasa aka hada hakan, sannan me yasa kasuwa take haka. So idan ta yi hakan kuma kai me za ka yi? To na farko menene engulfing din nan? Engulfing din nan ta yanda ake hada shi, candlestick guda biyu ne suke haduwa. Na farkon zai yi karami, na biyun za ga ya tattara gaba ɗaya. Na farkon idan ka hada su haka, kaga yanda kaga wannan haka yake, za ga na farkon gaba ɗaya is in between na biyun, bodin na cikin bodin shi. To wannan shine engulfing pattern. Wannan kaga tun da kaga ja ne a farkon, it means kenan daga sama ne, wato ainihin price action din mai taho yayi kasa yayi kasa yayi kasa yayi kasa yayi kasa, yana zuwa kan nan sai the second one yayi engulfing wannan first candle din. To shine shi ake ce ma bullish engulfing pattern. Me yake nufi? Me yake nufi hakan? Hakan tana nufin cewa a da lokacin da kasuwa take tafiya tana yin kasan da na ce muku, suwaye a faɗan nan da na saba ce muku ana faɗa ne tsakanin buyers masu siya da sellers masu sayarwa. Kun ga masu sayarwa su suke cin nasara tun da kasuwa na ƙasa, kasuwa na ƙasa, kasuwa na ƙasa, kasuwa na ƙasa, kasuwa na ƙasa. To shikenan ana cikin wannan ƙasan, kawai kana ganin wannan candlestick ɗin ta zo a ƙasan downtrend, wato lokacin da kasuwa ta yi ƙasa sai ka ganta haka, to yana nufin cewa yanzu ƙarfin kasuwan ya koma wurin masu siya. It means kenan muna sa ran yanzu kasuwan za ta yi sama. Idan kasuwan na ƙasa sai kaga ta yi haka, to ka tabbaci cewa yanzu in ka haɗa shi da wasu alamu wanda ake duddubawa kamar su support and resistance ɗinka da sauransu, za ka ga kasuwan yanzu sama za ta koma. To wannan shi ake ce ma bullish engulfing pattern. It means daga ƙasa ne za ta koma ta yi sama. To menene ɗan uwan shi? Ɗan uwan shi kuma shine bearish engulfing pattern. Bearish engulfing pattern shi kuma me take yi? Kasuwan sama take yi. Da take sama tana sama, kawai sai ta zo ta haɗa green ɗaya. Da ta tashi haɗa jan nan sai ta haɗa shi yafi green ɗin girma ta ko'ina. Kun ga shi ma yanda yake. To da zaran yayi haka, to yana nufin yanzu su masu siya, wato sellers, sun kwace karfin kasuwan daga hannun buyers. Yanzu muna sa ran kasuwan za ta koma ta yi ƙasa kenan. Kun gane? So yanzu za mu ɗan duba wasu yauwa. To ga wani misali, kun ga bullish engulfing. Kun ga kasuwan tana ƙasa ne, tana ƙasa, tana ƙasa, tana ƙasa. Ana samun wannan bullish engulfing ɗin haka, kawai ta koma ta yi sama. To shi kuma bearish engulfing pattern shi kuma kun ga sama take yi, tana sama, tana sama, tana sama. Kawai sai muka ga abu ya zo, ana hada bearish engulfing din nan sai ta koma tana yin ƙasa. To wannan shine bullish engulfing pattern. So bari mu ƙara dubawa ga wani kasuwa da aka yi. To a wannan kasuwan, kun gani kasuwa tana tafiya. Kun ga in muka duba daga farkon nan a sama take, sai ta yo ƙasa, sai ta yo ƙasa, tana zuwa daidai nan. An kuka lura me kuka ga ta haɗa? Kun ga sai ta yi ƙarami, sai ta yi wani ƙato. Yana nufin wannan bullish engulfing. An aka ce bullish, wato ja ne farko sai babban ya zo a green. To babban da ya zo a green, kun ga shikenan yanzu kasuwa sai ta koma ta yi sama. Shikenan haka ne kawai za ka dinga gani a kasuwa. Yanzu ga wani ma misali shi ma anan. Kun ga ta fara daga sama, kasuwa tana sama ta yi ƙasa, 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 tana zuwa nan, kawai sai muka ga bullish engulfing. Shikenan kawai sai mu danna buy a kasuwan mu, saboda mun san yanzu insha Allah kasuwan nan sama za ta yi ta sama har sai ta kai mana inda muke so ta siya. Ga wani misali shi ma. Kun ga daga sama take, tana ƙasa, tana ƙasa, tana ƙasa, sai da ta zo nan. Tana zuwa nan
ta mana bullish engulfing. Kar ku manta fa ba wai as tana yi bane, tunda ai ba za ka gama sanin bullish engulfing bane ko ba bullish engulfing ba sai ta gama. Shi yasa aka sa muku entry ɗinku a ina za ku shiga kasuwan nan, a ɗan ƙaramin nan na sama. Wato an gama wannan an gama wannan pattern ɗin ya cika kenan. Idan aka yi guda biyun nan pattern ɗin ya cika, na biyun ya fi na farkon girma, to shi kenan pattern ta cika. Wannan duka bullish engulfing pattern ne. To ga wani ma misali shi ma. Kun gani? Kasuwan tana tafiya, tana ƙasa, tana ƙasa, tana ƙasa, tana ƙasa. Sai ta zo nan kawai sai kaga bullish engulfing. Mun samu abin da muke so. Kaga wannan ɗan jan da ta yi a ƙasa, kawai sai ka shige. Kaga mutum na shiga, kaga sai ta yi kaman za ta yi ƙasa, sai ta yi kaman za ta yi ƙasa. Kawai sai ta koma sai ta yi samanta. Sai ka fita a sama. Shi kenan, ba ka da matsala. To a saman ake shiga. A saman shi wannan yanda ake shiga shine ana shiga kasuwan ne a lokacin da ta kai saman babban. Sai ka sa stop loss ɗinka, wani abu da muke ce ma stop loss. Ai mun yi karatun shi a baya. A can ƙasan babban candle ɗin. To shi kenan. So sai bearish engulfing. Shi kuma bearish engulfing, kun gani? Yanzu daga ɗan nan wurin green ɗin nan an kuka lura kasuwan sama take yi. Sama take yi. Kasuwan sama take, ga ma aro ya nuna muku sama take. Amma ana zuwa nan faɗan wannan tsukukun sai aka samu bearish engulfing. Kun ga ana samun bearish engulfing? Shi kenan yana fara wannan kawai sai ka shiga kasuwanka. Sai ka shiga, shi kenan ana zuwa sai ka fita a nan ɗinka. Shi kenan ka ci nasaranka. Ga wani ma, shi kun ga a kasuwan ma, a kasuwa ɗaya ka samu biyu. Kasuwa ta zo tana green, kawai sai ka ta koma ma bearish engulfing. Shi kenan sai ka koma ka ce sell. Kun gani? Ta ta tafiya har sai da ta zo nan. Tana zuwa nan me ta yi? Sai ta ƙara yin wani bullish engulfing. Sai ta koma sama. To haka ake yi. Yanzu kun ga wani shi ma misali. Kun gani? Ga kasuwa tana ja, kawai ta mana bullish engulfing. Shi kenan sai muka bi ta. Da muka bi kasuwan nan sai ga ta a nan. Sai ta koma bearish. To kun gani? To haka ake. Shi na farko zai zama ƙarami, na biyu zai zama ya fi ƙarfin ƙaramin, ya fi ƙarfin na farkon. To idan a uptrend ne, idan green ne farko, na biyun ja ne, ƙasa za ta muke sa ranta. Idan na farkon ja ne, na biyun green ne, sama za ta yi. Saboda me? Idan green ne ƙaramin, it means da buyers ne are in control of the market. Kawai sai ya koma, sai muka samu bearish engulfing. So yanzu it means sellers sun kwace kasuwa. Idan kuma ja ne ƙaramin, babban green ne, it means da sellers ne are in control of the market. Su suke wujijjiga kasuwan, suna tura ta ƙasa. Kawai sai buyers suka kwace, sai suka fara tura ta sama. Kun gane? To wannan yanzu abin da muka yi kenan. Bari mu shiga kasuwa mu ganta da idonmu a practical way. Ɗazu ina cikin wannan VIX 70, ya sunan shi ɗin nan. To yanzu kun ganta a nan. Kun ga? Bari mu je mu nemo wata. Yawwa a nan ƙasa. A nan ƙasa kun ganta? A nan ƙasan nan. Wannan abin rubutun shi ya ɓace, ya ɗan ɓace min ne. Shi yasa, amma bari in yi zoom nan. Kun ga daga nan zuwa nan. Ga wata kun gani. Ga wata bullish engulfing kun gani. Kun gani? Kun ga yanda ana yin ta, me ya faru? Sai da aka zo har nan. Tun daga ƙasan nan haka. Sai da aka zo har nan sama. Kun gani? So bullish engulfing kenan. Kun ga yanda ta yi? Wannan bullish engulfing kenan. To Allah ya ba mu sa'a.